'yan Nijar, ina 'yan Burkina Faso. 'Yan Nijar da Burkina Faso ku matso nan da ku nake. Kai har ma da 'yan Najeriya ku matso. Ina sojojin Nijar, ina sojojin Burkina Faso, ku matso da ku nake. Sojojin Najeriya ku matso da ku nake. Ku zo ku ga yacce ake kishin ƙasa. Ku zo ku ga yacce ake kishin ƙasa. Magana ake ta kishin ƙasa. Wannan wani abu ne ya faru a Burkina Faso, wanda wani mutum ya zo yana ƙoƙarin ya ja hankalin wasu sojoji yana ƙoƙarin ya za a yi su ture gwamnatin ta Burkina Faso. Ya fito musu da kuɗi cash na kuɗi sefa biliyan 500, sefa biliyan 500. Wannan sefa biliyan 500 shi ne kamar misalin miliyan 8, dala miliyan 8 ba. Dala miliyan 8 ba ƙaramin kuɗi ba ne, ba ƙaramin kuɗi ba ne dala miliyan 8. Dala miliyan 8 to ya ma zan ce, ba ƙananan kuɗi ba ne, amma cikin ikon Allah sojojin nan suka dinga dakata shi, yana faɗa musu yacce za a yi da komai da komai, suka amince masa sosai. Har sai da ya zo da wannan kuɗin cash, sai da ya zo da su cash ba transfer ba komai ba, ya zo da kuɗin cash. Wallahi suka yi arresting ɗinsa. Suka yi arresting ɗinsa suka miƙa wa shugaban ƙasa shi. Kun ji yacce ake kishin ƙasa. Na rasa me yasa mutanen suke attempting ɗin Afirka, me yasa ba sa son ci gaban Afirka. Wannan abin ya faru wajen so 28 kenan ana attempting na ganin bayan shi wannan shugaba na Burkina Faso, amma ba a yi nasara ba. Gaskiya mun jinjina wa sojojin nan. Wannan abin idan a Najeriya ne ko wani ECOWAS ko wani waje na wata ƙasa da take cikin ECOWAS, aka ba wa mutum wannan dala miliyan 8, la haula wa la quwwata. Da dala miliyan 2 kawai, dala miliyan 2 za ka ja hankalin duk wani mai ji da kansa su taimaka ma. Dala miliyan 2 ma ta yawa, za su baka haɗin kai ka ture shugaban ƙasa. Amma ku duba, dala miliyan 8 ba ƙaramin kamfani zai iya fitar da wannan kuɗaɗen ba. Kun ga yacce ake kishin ƙasa. Yanzu shi mutumin an matsa mai ya faɗi su waye suke goya mai baya, amma ya ƙi. Kuma ko da zai faɗi su waye suke goya mai baya, su ba su yadda ba. Ba haka zuwa su ce su ba su bane. Kuma tabbas su ne. Me yasa suke so yanzu su zo su kawo wai sojojinsu zuwa bodojin Najeriya da arewa? Ai duk dan su yaƙi wannan ƙasashe ne, kuma mu insha Allah ba za mu bari. Insha Allah ba za mu bari ba. Gashi sun ƙirƙiro mana wata sabuwar ƙungiya don 'yan arewa su ba su dama su zo su zauna. Wai ana ce mata lakurawa ko layu menene. Allah ya kiyaye. Insha Allah kuma mun fi ƙarfinsu. Matasa sai a buɗe ido a farka. Matasa a buɗe ido a farka. Su kuma Burkina Faso muna musu taya su murna da samun nasarar gano wayannan munafukan da suke ƙoƙarin tarwatsa musu ƙasa. Sannan muna taya su murna cewa sun samu wasu kuɗi da za su iya ƙara inganta ko ɓangaren tsaro ko wani su ƙara developing ɗin ƙasar, su ƙara wa ƙasar su ci gaba. Masha Allah, masha Allah, haka ake so. Allah ya kare mu daga sharrin mutanen nan. Allah ya kawo ci gaban Afirka. Kowace ƙasa ta farka ta dawo cin 'yancin kanta. Amin.